Taurari sansani na mawaka daga nan Abul Fatima studio Gumel ku yau saurara. Taurari sansani na mawaka daga nan Abul Fatima studio Gumel ku yau saurara. Za ku ji sabon labari daga bakin mai waka. Ita dai harkar waka ta zama to sana'a ta ce babba. Sardaunan mawaka inai muku gaisuwa, batun waka suke fi mu bar su cikin ruwa, batun wari ku sai dai mu je ga su daddawa, batun wanki ku sai dai mu je mu gururuwa. Musan waka nufin rabu babu gunaguni, idan ya nufa ka raira su wasu na gani. Mu bar yin hasada sai mu ci aka rawar ganiya, sardaunan mawaka nake muku tsokaci. Nazarin sanin masana aiki ba bikin faɗa da hukuma ne. Ba bikin faɗa da hukuma ne. Ka da duk lamarin Allah tun da ka sani shi da ufu ne. Sani ba shi an ra'ufu ne. Kasa daga wanda yake da rabo a gare shi ta zama taki ne. A gare shi ta zama taki ne. Baka a kowace harka ma ta zama kyauta daga Allah ne. Ta zama kyauta daga Allah ne. Ya baka kai masa godiya rabu sai ya yi maka gari ne. Rabu sai ya yi maka gari ne. Asali na suna na Haris dan garin Kano mai kishi ne. Wani hasada ko kuma kyashi idan ina da farkin waka ne. Ina da farkin waka ne. Da kowa ga alisho lakabi a gari da ba san boye ba. A gari da ba san boye ba. Kowa ga alisho lakabi a gari da ba san boye ba. A gari da ba san boye ba. Ni Jamila ta zara mai waka gani na dawo. Baituka na da ko salo nake irin na zamani. Ta rike sana'a ta waka na wuce bawo. A cikin mawaka yaro ne ni akwai yawan rauni. Asada mu da na mu kyalaka shi ne sukan jawo. Shawarar na kawo gare mu ko za ta zama tsani. Za ku ji sabon labari daga bakin mai waka. Ita dai harkar waka ta zama to sana'a ta ce babba. Dakata har sai ma fa ina da abin furtawa. Kaga dai waka mai wace rabbi ke bayarwa. In ya baka domin haka babu mai kwacewa. In kaga ya bani domin haka babu mai kwacewa. Idan na yi waka ta na ga masoya na ta yabawa. A tita a can Neja da Filato indiya ta zagawa. Mubarak yan musi mai waka kar da ku yi mancewa. Wani nuni ne zan yi ga masoya masu albarka. Ita waka baiwa ce in Allah ya yi maka dace. Ni na gode Allah da ya mun baiwar waka na ce. Allah shi ke badawa ba mai cewa zai kwace. Ni Nasir na gode wa Allah sarki maleci. Ita waka jari ce a cikin tafi ba na lalace. Ni Nasir daro ne godiya ta yau ga masoya ce. Ni salam nan zan bar ku masoya Allah ya albarka amin. Saminu mai waka na zo na faɗa muku zance na. Ita dai sana'ar waka kullum ita ce na kamfana. Fatan alkhairi a gare kuma soyawa kenan. Da tsaftace harshen mu domin fa batun ma amfana. Mai aikata alfasha a cikin waka ka ji zance na. Ka duba ka daina ta domin wata rana ka amfana. Na ku ciyaman ne a gari na guman nake kun sanni. Za ku ji sabon labari daga bakin mai waka. Ita dai harkar waka ta zama to sana'a ta ce babba. Ga baiti na Kalifat na ce ga baiti na ga baitin wakar. Tirin gini tirin zane mu mawaka. Allahu ya nufa mu duka za mu zama waka. Ita dai sana'ar waka karke ta babu shakka. Yana yi ma kallon banza karkano da damuwarka. Wanda duk yake yawa don wata rana za ya ganka. Biya na bayan zika riske ɗaukakar ka. Allahu za ya haska ka ko ina an san ka. Allahu ke faɗawa lamarin mu za ya duba. Bismillah ya Allah sarkin da yayo na nakiwa. Sarkin da yayo umma yayo baban umma. Ni abu na gidan gago yaro ne gungago. Zance ne zan yi akan waka ku tsaya ku ji zancen nan. Waka dai baiwa ce jahili baya waka. Mai ilimi shi ke waka. Mai yin wake
to ka tsaya kai waƙe kan ilimi, ilimin ka sa amfana jama'a duk sa soka. An kaya abin kunya to ka tauye haƙin waka. Taurari sansani na mawaka, daga nan Abul Fatima studio Gumel ku yau saurara. Taurari sansani na mawaka, daga nan Abul Fatima studio Gumel ku yau saurara. Za ku ji sabon labari daga bakin mai waka, ita dai harkar waka ta zama to sana'a ta ce babba. Ranar mace mawaka taro muke dukanmu, in rabbi ya nufa dole mu iske lokacinmu. Allahu zai daga mu a ta ko'ina a sanmu, tashi da hassada duk maje mu kama kanmu. Karmi batu na wauta mu kula da bakunanmu, in mun iso ga al'umma mu ba sa hannuwanmu. Ni da ku ɗaya ne babu abin da zai raba mu, karka ɗauki wai ina waka zana bar tsatsanmu. Waka garin sana'a ce dole in rike ta, sunana na Sani Gumel zan sagaita, MG Matawalle kuma shi in kiyata. Allah ka ƙara ƙauna a gurin masu sona. Assalamu alaikum masoyana, ina da gaishe ku. A cikin harkar waka kun san ni ba na shakku, Real yayi son zamani yau na zo gare ku. A cikin harkar waka kun san hakan kai sako ne, wasu sun dau me waka kamar wani mai yin barna ne. Yan uwa mu gane, cikin harkar waka mu dai muna ta faɗin kairi, dan mu ba ma sharri sai fatan alkhairi. Ita dai harkar waka kun san ai baiwa ce walla, mu mun goda Allah, Allah masha Allah. Real yayi son aini ne masoya mun gode wallahi. Ku ji sabon labari daga bakin mai waka, ita dai harkar waka ta zama to sana'a ta ce babba. Na zo ni nima Isiya Usmanu, dan bosuwa ne yaran Aminu, aboki gamanu, ku bude idanu na ba ku hannu har adananu, madara sai nunu. Ku rike mawaka dan babu shakka, dan gargadi ce kar dai ku mance, kuma rayuwa ce kuma ilimi ce, sannan baiwa ce Allah samu dace, kuma sana'a ce har gun na gago ta zama jigo, buhunan karago a aji a shago. Ita dai sana'a ta waka ta fusata ga maza da mata. Kai ni Yusuf Sunabu na zo da sabon launi, ko su wajen da nake ko wata rana kwa gani. Shi duk mai waka baya sallafa zumuni, waka baiwa ce kar wata rana kuke ni. Ita dai kalma ta kuɗi a turanci ta ce muni, na san mu ne yau za mu wucewa zamani. Ni ne mai waka daga bosu kunji ni, waka baiwa ce da fatan kowa ya gane. Gaba da sarki masani kai ne ke da zamani, Allahu ne kai na rike dan kai ne ka zangwani. Kai wani fina Allah kai min lamani, waka ai sana'a ta ina so ku zo ku ji, kowa kan sana'ar saka daina masaran gaji. Digan waziri kenan masoya ku zo ku ji, daga gagara wani na yi batu domin ku ji, waka gare ni ta zam sana'a zahiri. Sannu zafa ka tashi wajen sai ka ganka miƙe, nufin ilahu ya fara ce ko da an so a yi maka kwace. Ita wanga babban sana'a ce idan ka rike kai da te, wasu suna ganin ma a zuce, wannan kuma hasada ce a hasada ganin ta aiki ce. Idan ka ba kai sa wazarce DJ Azi ina yi makudance, dan gagarawa ne an takaice mai hasada da masu kwatance. Malam Sani mai gidana ne ba hamayya, Harisu garkuwa ga Ali shokai biyayya, sa'in bege mai gidana ne ba hamayya. Malam Sani mai gidana ne ba hamayya, daga nan Abul Fatima studio Gumel muke ban kwana. Taurari sansa
mawaka. Daga nan Abul Fatima studio gumal muke ban kwana. Daga nan Abul Fatima studio gumal muke ban kwana.